ita ce hodar libaha. Tana cire dattin haƙora kuma ta sa haƙora su fes, sannan kuma tana cire tsatsan baki, wato ma'ana cin zuma. Kuma ta sa haƙoran ku yi fes. Kar ku manta da sunanta. Hodar libaha. Ina mata, ina matasa, ina manya kuma ina yara. Ku yi amfani da hodar libaha. Za mu same ta a wurin jilolinmu kamar Amiru da Ɗanladi da kuma Abba da yake kasuwar Sabon Gari. Amma mutum ne ki mana, ni wani abu ne yake ɗaure min kai yake bani mamaki. Tun lokacin da kika zo gidan nan, nake kula da wannan. Tun lokacin da kika shiga wanda yake kika fito, sai in ga haƙorin ki kika yi murmushi suna sheƙi suna ƙyalli. Sai da nan kika yi magana, sai in ji wani ƙanshi yana duka na mai sanyaya zuciya, mai kuma daɗin mu'amala. Wai shin, amaryata, menene sirrin nan? Ai sirri na baby shine hodar libaha. Hodar libaha in kai amfani da shi zai sa haƙoranka su yi haske sannan kuma ya sa bakinka ya kamshi. Hodar libaha yana cire tsatsan haƙora sannan kuma ya sa haƙora su yi fes. Hodar libaha shine sirri na. To, ba nan dai. Hodar libaha. Tabbas. Na yarda da maganar ki, amaryata. Hodar libaha tana sa haƙora su yi haske, tana sa kuma baki ya ƙamshi. Na yarda na tabbatar wannan gaskiya ne. Hodar libaha tana cire duk wani amosani da ke bakin dan adam. Da kuma sa haƙori ya yi fes. Ina maza, ina kuma mata. Ina samari, ina 'yan mata, ina matasa, ina 'yan yara, ina kuma dattijai. Ku dinga amfani da hodar libaha domin tsaftace bakunanku. Ga masu buƙatar hodar libaha za su iya samun mu a kasuwar Kofar Wambai